annabi yana wa wasu musu tsarkake daga ya so dan kullum wahalar sa jika take kafin kai markaba sai ka ga gane ina kake koya Maulana Shaksharu Ahmad bana maka gardawa ku ne madarar jiya yau ma ku ne rumbun zuwa sabo ne zai isar wa mutane ya dan fadiwa izinin ka nake bara wahalar da nake ji dan na ba ta wuya yau sabo zan isar wa mutanen wannan duniya dan ma'aiki ya kira ta da kurkutu mai tarbiya dadin ta kaɗan yake wahalar ta kamar rigar kaya ka cire ta ka kunyata ka bari kai ne wahala take kayya mai neman lahira a cikin ta ka ce masa nan muji dan ya wuce jarumta yayan alhaji sai ka zama ka wuce karfin yanayin mai yan gwaji mai tsallake duniya yabo Allah al'amarin shina da wuya imanin dan adam karfinsa kamar guziri yake in ya sha jijjiga wani sa'in har kasa yi yake sai ka ji ka tsallake sai dai Allahn ka da kai yake miko masa zuciyar ka taho domin kai tarbiyar mabiya sai burin duniya sai ta maka fallasa ƙarshen daɗinta ne ramin kabari mai murkusa ita wannan duniya sai ka mata turi can ƙasa kafin ka ga rahamar Allahu nake nufi mabiya Allah roƙo nake zuciya nan ta wata karfafa don wannan zuciyar ta shanya bugun da ya zafafa zuciyar nan tawa komai ya zo shi cikin ta ya sarrafa kukan da nake ta yi share mini burina shi na da wuya tsara mini hankali dan shi ne mai mini tarbiya imanin zuciya hankali ne mai mishi tarbiya ilimi ma na sani hankali ne mai mishi tarbiya kore mini hankali nan yanyi wa raina tarbiyar koya Allah katonmu ne komai yayi kanmu da dai yake soyayyar ɗanka ma ya sa maka har bidiri kake dan zai ɗauke maka kuma dole ka ce adadai yake sai ya karya kashin kama kuma dole ka ce adadai yake sai ya ɗauke ganin kama kuma dole ka ce adadai yake sai ya kona gidan kama kuma dole ka ce adadai yake sai ɗau baban kama kuma dole ka ce adadai yake sai ɗau mamar kama kuma dole ka ce adadai yake sai ya sa a kashe kama kuma dole ka ce adadai yake ta kai ne jarumi a garin ko kamar sarki kake sai ya ɗauke ran kama kuma ka zamto gawa kake ga uwa mai jinjiri ba uba ya kashe ta da dai yake ba a da ɗan adam dan jin daɗin wani ya yake yadda du ya nufa kawai don baya duban wa kake baya da kamar kama balle ka ji ma yaya yake Allah kwalle daya ba a neman yaya yake ya ɗauko zuciya ya baka kawai aiki kake aikin da ya so ka yi shi za ka yi ko waye kake wani an masa izini yin sabo sabawa yake wani ko an ce masa yayi kairan din kuma yi yake shi ke saka lokacin da ya so Allah roƙo nake tsoron da nake da shi a dare ne Allah so nake komai zai zo mini daga ya zo yin masa tsallake soyayyar duniya ka cire mini don wahala ake wahalar da na sha bani ta zarce zubin mai fuffuke a tana annabi raunin da nake da ya daina ba ni wuya soyayyar zuciya wani nau'i ne na wuya kawai ƙaunar katon gida shi ma fa wasifa ne kawai mace ne ƙarshen wuyar da mutane ke saka kai kawai kare na ubangiji kare yan gaza sabawa nufin zuciya mu ji tsoron duniya wai waye a samaniya mai kaddara ba wanda yake maka tambaya shi ke kago mutum ya aje shi a wannan duniya
annabi ya fahimta ko ya riski kazar wuya. Mai motsi tausayin ka nake ji katar rikima, don wannan duniya mad'unan ce ɗakin zuma. Magana ce mai yawa da wa mafiya duka an gama. Ka ji tsoron duniya mai motsi kar da ka jefa kanka wuya. Jariri na shigo a cikinta kamar yayi magana, jama'a murna suke wai su ɗa ne ya bayyana. Shi ko ya gane cewa a nan ne ya tarre kyama, ba dan bato da sai ya fice dan duniya da wuya. Ya kai nan muje kar samar ta maka tarbiya, ka ba Allah annabi dan kare ganin ka da duniya. Wata aya wani asare innal insana labil khusriya, daidaitu da kyau kawai ka ba annaba har abada ka je na wuya. Wannan duniya sai ka mata jifar goruba, kalgalinta gaba daya ka farar dan bata da martaba. Ita wannan duniya mushe ce mai zo farguba, ka kiyaye ganin ka dan shedan baya sake mai gayya. Na ci na yayyawa Allah ni bai nema nake, a cire min hasada da kiyayya ni roko nake. Makina so nake kin mai kyauta mai fuffuke, mai sanya farin ciki ka saka mini ni yau nawa zai yi wuya. Baba ne dan baba ne manzon Allah na zo mana, na rasa abubuwa zuciyata ta gaza jinkira. Abun ta warware kunci na ko sun kai kara, dan ka iya albishir ai mun nima in tsallake uwa wuya. Ilimi da kudi suna da wuyar yin tarayya na ce, ɗaukaka nema ake wani sa'in sai ma ambace. Kun neman ɗaukaka zai sa ka ga annabi ka fice, soyayyar duniya halakar ta kamar mushe cikin rijiya. Babansa zai dakata magana ta zai yawa, Allah ka san da ni mai zai hana in bar kokawa. In zamto jarumi a fagen kauna na yi mai yawa, da ido masoyi ne a cikin raina kai ne uban gayya.